in dai har sai na cika ne kar Allah ka dora hakkin banza naira to in ta ana dora abinci a gida dinkin yaran nan kwana na gama dinkin gashi talan ma ya zo ya addabe ni ban gama biyan shi to kada Allah ka dora cikin ba a barka ka huta ba in ka fito waje ba a barka ka huta ba jama'an da suke huta ba a kale ka huta ba to kada Allah ka dora kada Allah ka dora tunda dai ba za a yi hakuri da kaɗan ba kuma in dai aka ce ba za a yi da kaɗan wallahi ba za a gani ba za a taɓa ganin daidai a rayuwa ba wallahi an gani ba za a ga daidai ba. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Duk uban da kana yake gida yunwa da takoro ka zo kana da mutane surutu nan fa gida ne fa ba kai kadai ke da gidan nan ba kai ni ma fadan iska ne ba ni ba zan da kai ba wallahi da kai to zan kana ta dawo na ina bacci ka ana ni bacci ka je kai sana'a ko kwasan kwata ne ka samu kuɗi ka zo kana ba haka ake rayuwa uwar ka kai gunta ta ko fada ba fada ran da Allah bala'i fa nake ne ma a gida haya bala'i ne a duniya inda kana da gida haya a cikin sallah ta wuce ta bar wawa da bashi kai ni wawa na ce a'a kai ni wawa ina magana ta zafin talauci ya sa na zo zan wuce na damu da kai ai ka ta hayanin da nake da ina ruwana da akan bashin sallah ina ruwana da ta hayanin me ya hada ni da kai ne wawa aikin banza talauci ya ma mutane yawa sai ka wuce ka ji kama ana kiran ka kai ne wawa shine zaka zo kana mutane ihu a nan ka san ana bi na bashi zaka ce bayan da za in wuce bakin ka bakina ne na wuce ina magana na banda yancin da zan yi magana an faɗa sallah ta wuce ta bar wawa da bashi